ina gyara sosai anan. Ina gyara mashina iri-iri. Ita wannan ina jin take. Ban gane kai da an baka nake mai sai irin ne ɗin sai niya. Ni da sauwa ɗaya ni. Okay. Ban taɓa gyara ba ban taɓa ni ba. Ba da san injin. To kuma kale shake injin nan. A wasan yanzu ne kai da ba ka ni na yi. Yanzu kana ji? Ina jin ka. Ka ce tana haƙi. Kana haƙi. Tana shan mai ko? Kana shan mai. To za ka je ka dawo gobe. Nayi. In haɗa kai mu. Ka gobe da Allah yadda na kaho an sa ɗin nan yau a gyara. Kudin ka 7,000. A ni a sauki. Sauki 6,000. Daga shi ba zan yi ba. Ba zan yi ba. A to gyara. Haƙi na ne. Anya ma tana da inji kuwa? Ko na yake? Kai na ki tadawa. To ko ka kawon zan nema. Wannan sai yaranta musu bayani. Tun da muka zo gidan nan kullum 'yan sanda sai sun zo da ɗan. Allah sa bari kike zuwa nema na ina ruwanki. Kun fara haɗa ku da masu kuɗi. Let's go! Kuna da biyu. Kuma kuna da hali mai kyau ba? Ku Allah ne ku? Kuma ku zama ne ku? Ko kin gani? Kana da ɗakin da zaka ajiye su? Ɗakin ki mana. Ayo. Ki wannan yake din. Ki zo ki kwashe da abin da ke ciki. Baby, I love you. Mun yi Allah. Ki kwashe duka. In ba komai. 2,000 ce a ciki. Tantani. Mama mu fa yunwa muke ji. Yunwa? Wallahi tun safe ba mu ci komai ba kuma tun ɗazun ba mu gan shi ba. Kaɗan kenan daga cikin halin ɗanta ne. To ni ma bai kawo min ba na ci balantanan ɗauka in ba ku. Ka tura? Aina? A wannan akasin ka kashe ni. Ko sai mu ce maka tura da aka mu. Ka turo maka. Ba wancan ba. Assalamu alaikum. Allah ka danta. Wace ne gani? Kun fara gajera. Kun ta tura kuɗi. Kun ta kwashe.